Snipper on the beat. Kai wannan mutumi da kake Kaduna. Dama jiya a gurin mai shayi. Ina jin ka kana wani abu nan na ce maka ɗana ya zo na ɗaya a makaranta. Kana musawa kana gaddama. Kai, ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi. Ɗana Daura nan ya zo gida yana murna yana tsalle ya ce shi ya zo na ɗaya. Kan wajen nan aka dinga murna. Ka zo yanzu kana baƙin ciki? Ƙarya kake yi. To shi kenan. A tun da haka ne, ka kawai ka bari. Yanzu abin da nake so da kai. Kirawo mana su. A nan ne za mu tabbatar da. A kira su na lura baƙin ciki kake. Kira su. Daura. Ko Daura. Kai dan yau. Zo da Allah. Zo nan. Madalla, zauna dan yau zauna. Zauna hasada za a nuna mana a nan gurin. Baƙin ciki. Hasada da abin nan za a nuna. Ga dan yau kuma ga Daura. Za mu fara tambaya ta kan ɗanka za mu fara tambaya. Ana dai ta kan ɗanka. A fara ta kan ɗanka. To a fara ta kan ɗan. Kai Daura. Tambayar da nake so umma. A duniya, idan ka ta kafa wannan duniya da muke ciki, wani annabi ne zo na farko? Ai abokin baba wannan tambaya a fayyace take a fili take. Yawwa. Annabi Sani ne. What? Annabi Sani? Kaga jahili baba ko? Annabi Umar din ne baka sani ba? What?